Next. Za ka iya zama. Ina kwana sa? Lafiya, miƙo min fayil ɗinka. Yawwa, za mu yi ma tambayoyi guda uku. Kana sauraro na? Me sunan shugaban ƙasar Najeriya? Janar Muhammadu Buhari. A wani shekara Najeriya ta samu 'yanci? 1960. Cutar ƙanjamau tana da magani, ko a'a? To, amma likitoci ba su tabbatar ba. To za ka iya tafiya. Next. Zo mana. Da me yake tambaya ciki saboda in na shiga. Oh, kana nufin abin da ake tambaya ciki? Ba wani abu bane mai wahala. Don Allah. Ka saurara da kyau kaji. Number 1. General Muhammadu Buhari. Number 2. 1960. Okay. Number 3. Amma likitoci ba su tabbatar ba. Wannan yawo mai sauki ne. To, yawa. Na gode. Za ka iya zama. Miƙo min fayil ɗinka. Me sunanka? General Muhammadu Buhari. A wata shekara aka haife ka? 1960. Amma kana da hankali kuwa? Amma likitoci ba su tabbatar ba.